Yawwa, yau dai da kuɗaɗe na zo amara. Bari na gadawa za mu je dan siya mata askirin. Yanzu na zo mu yi fira da kai malami. Ayo. Tun ba gaskiya an ji kuɗi na shi askirin. To, ba zan je da ke ba na fasa. Sadiya gana. Na damu da kai, damu da ni soyayya ce, baby. Ayo. Sadiya gane ke ma? Ki ce ke ma da kina sa askirin min. To shikenan naji. Ina zuwa minti biyu. Fatiha Bakar, ke kan na sani da kuɗi da ba kuɗi muna tare. Shaka bani, zuciya kaji mai takunsa gaskiyar bayani. Ayo. Fatiha Bakar, ke din ma da nake banki. To shikenan, ke ma dan dakata ki jira ni kadan. Asmin wakil. Ka wannan bakin naki da gani ba rashin askirin bane mu je. Ta kasha shi ya riga da ya sama. Ayo. Asmin wakil. Kuma ce daga banki sai abu ya zama haka?